Barka da zuwa tashar Bahar Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tasha tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Nas'aluka Allahumma ya nuran nuri. Abalan la zamana tu wadda huri. Anta al-baqi bila zawala. Wallahi al-gani bila misal. Al-qudus tahir al-ali qahir alladhi la yahit bihi makana. Wala yatamani alayhi zamana. Nas'aluka bi ismika al-hudna kullaha. Wa bi azama asma'ika ilayka. Wa ashrafiha indaka manzilata. Wa jazaliha indaka sawaba. Wa athra'iha minka ijabatan. Wa bi ismika al-makdhun al-makanun al-jalil al-ajal al-kabir al-akbar al-azim al-azam alladhi tuhibu wa tarladahu. Amman da aka watatta jibbul hudu aw wa zalika allahumma bila ilaha illa anta al-hannan al-mannan badi'u samawati wal ardi dhul jalali wal ikram al-alim al-ghaib wa shahadat al-qadir al-muta'al wa zalika bi ismika al-azim al-azam alladhi idha di'ita bihi ajabta wa idha fi'ilta bihi adaita wa zalika bi ismika alladhi yadhillu la azamatahu al-uzama wal maluk والصباح والهوام وكل شيء خلقته يا الله يا ربنا اللهم استجب دعوتي يا من له عزة ولا بالجبروت يا ذا الملك ولا ملكوت يا من هو حي الذي لا يموت سبحانك اللهم ربي ما أعظم شأنك وأرفعك سبحانك أنت رشيد يا متقدس في جبروتك إليك على قبول يا عظيم يا كبير يا جبار يا قادر يا قوي تبارك يا عظيم تعالى يا عليم سبحانك يا عظيم سبحانك يا جليل أسألك باسمك الكم الكبير الله تسلط علينا جبرا عنيدا ولا شيطانا مريدا ولا إنسانا حسودا ولا رئيفا من كلكك ولا شديدا ولا برا ولا فاجرا ولا عبيدا ولا أميدا اللهم إني أسألك فإني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت واحد الأحد الصمد الذي أنت لم يلد ولم يولد ولم يكن له يا هو يا من لا هو يا من لا إله إلا هو يا أزلي يا أبدي يا دهري يا دموع يا من هو حي الذي لا يموت يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت يا رب العالمين والله باول شيء والله باول شيء والله باول شيء مو نعري وما كان مرفوع مو نعري وما كان مفتنا مو نعري وما كان مفتنا بركة أم فاكر أراد غانغا من جانا غانغا أبو كنتريا yaro baya ware in yana wa ku sa masa biya in yana wa ku sa masa darma yanzu ne rabon gwani bai kaya yanzu ne likafani bai ci yanzu lahira ce ba yaro ina ka je ina wanda daji ka je ka nemo suna me ka kashe me ka dauka wani arne ya hana ka ka daure faradi na ci dajin gambo da yaki na koma mai ciki na ci dajin sandifa da yaki na koma mai ciki na ci dajin kwandiga da yaki na koma mai ciki na ci dajin jego da yaki na koma mai ciki na ci dajin madaka da yaki ina koma mai ciki na ci dajin madaka da yaki ina koma mai ciki faradi na ƙara da Qur'ani ba ka wallahi ni na Kidana no kanaji tsoho baban yale da ka zaune kamar yaro ya da ya huban yalo tsoho baban awan kai garma mai kuna da Allah ga yawa yaro da nan karka ga ma wahala ka bashi sai ya kai kansa ka da ma gaba yanka ba ta ce me an samu kai ka sani wallahi na fiya yayan banza wallahi na fiya yayan banza wallahi kai ka sani wallahi sai dai wani zancan banda wallahi ya aka a dokar daji ne tsoho baban hawa ina yaro ya je ina ya suna wani dajin ya je ya harbe nama ran bani ba ka kyali gudan dajin wuta ka buku da wayan arna aka buga ina ya kashe naman arna ya hana shi ya dauka wala sai dai a takaita garba gani ga rana gani ga abokan tafiya yanzu mai ragon gwani zai ka yanzu da wuta ya dauke biya dan kwata ba na tafiya da gayyar banza wallahi garban ba ta yaki garba ni da dallu baban shi ruwa wani ya gani wani labari ke yaro ne na kama da magaji jikan magaji yaro ne na kama ka ji abin da zai dame ka ni mai tafiya da gayya gaba ni mai tafiya da gayya baya a guda da mun ga fanki gudu za mu za su gudu a rada har guda dama gayya ta ce garba kai ka sani wallahi ni na faɗa maka garba yaro bai san yaro ne shi ba
ƙarya yaro uban gidansa in an duka ƙarya yaro uban gidansa can a barauta ta gida ce in ya daji ya zama na wallahi da gani sai dai ikon Allah kai ka sani wallahi garba alaga hali sama ya sai kallo ni na ga da uwan gudu wallahi ni kadai nake zaga kai ka sani garba sai yaro ya ci alwahin wallahi sai dai in bana sai dai ina buce ke wata ƙarya wallahi kai ka sani garba wallahi gabar tawa ce ka sani na riga na zaga habba ki koda a yamma na kai habba dagir wallahi nan in ne haka na tunkuya da bakin kalba wallahi ni dan kada mai kama da fulani ni ba sa waita ni gandari uban zango ma baka san gari ba kai ne a gaba ni kauda tsele haramiya mai tauni ni garji naman wutsiya yaro ya tauna ni in ki taunuwa ya hadiye ya mutu ya yarga mai musan wani ni na galle mai samari da yawa wallahi ni na galle mai samari a gaba ni mai samari a gaba ga ni ga abokan tafiya ni na malamai da hukuma ko gobe wallahi yaro baya ne na manya yi garba koyar da ba zai karɓo in yaron bai mace ba zai lalace kai ka sani garba Allah ya ba mu lafiya da nisan kwana kuma Allah ya kawo da bacin rana ko gida ko daji haba garba ne kai bi Allah wawa yaro gudu ga kura a daga aliga a zanga mawaliya sai kalwa ba wani ba bari a bar kiza a yi horo idan an kashe da wasa a yi a ba mu jinjiri mu ci hanta wallahi fita aikin wuya sai mutum ya ne zamu horo wannan kai a ba mu jinjiri mu ci hanta yanzu za a yi ta yanzu a kare wallahi yanzu mai ragon gwani zai fadi ƙarya da dafa da ƙarya gaskiya tana nan zaune wallahi kai ba kai ka sani salamu alaikum kai ka sani wallahi garba sai sababbe ba za na iya ba sai mai lalatacciyar zuciya a daga a niƙa a san na mawuliya sai kalma ba wa ɗan hayan zamani ga ɗan da babu gadon iya babu na babu gaira babu dalili wallahi na kar gaba na kar gaya na kar tsakiya wallahi ko cikin wanzamin wallahi ni amana sarkin aska sarki in na koma kofar nasarawa ni a jiya dan kulwan zame mu wallahi dan kulu dan magaji je kan magaji kura abokin kura maye abokin maye a daga a niƙa a san na mawuliya sai kalma labiya na duna mai kazamin wasa na ali kazanga sai na koma kaduna duna mai kazamin wasa duna masu gahin bai kai ka san haka garba ko jiya ma wannan muna tare da ali dan wanda mai ali dan magaji dan magaji ba a magaji da yaro ba a yi da babban banza a tambayi maza da mata wanda mai sun yi gyara ko ku sun bata ne kowa ya da ya yi kwanace ya shafa gabansa zai yi daidai sai na gaya wa yaro wahala gaya masa daɗin wuyar sai ya kai kansa sai an kai shi da ya gane ba shi da wani mu da daga na sarki kawo wallahi mu na daga na sarki kawo da shiru wala koyan da su suke tura mu koyan da su suke ta hana mu kuma wala sun ce mu zauna lafiya lokacin a tafi wallahi lokacin a bari ku samu ko mutum baya so yaro baya rena manya ita ne ko ya dade ba zai karko ba zai lalace ba zai ka uban nan kai don Allah na jali baban suruwa ne da na koma a gura alheri sarki baka gombi da na kwana a gombi sai tun bakan mutanen gombi na je rumir na kwana dole na je arkira ni da sarkin baka dan kulu na ji naman bauna don Allah sarkin baka Jafar idan ka koma gida okari yanzu ani da kwana an gaida boka jamgido okari yanzu ani da kwana na wanda da jikin ladi na kura na gaya ma ba na yaban mutum don baka da koman daban-daban ya kai
Mamman Sani Ciyama idan ka koma gida ka gaida wanda da ji kalla an zo mai kamar Mahmuda na kura sai ya wanda ya maza su kasanci ba shakka Allah ji kan sarkin dawa Alhaji Umar dan babba amin dan Zainabu baban Abu amin ana harbin sai na gyaran kan uban mu sai ni gogiji idan na koma mabuga hayya sai ka ji tsoro ka gaya wa maza maganin maza matoya soyi maza matoya karin kuna ma kan zamiya ta yi na galiba ban shirwa kan tofu mazomin asara guruguji faɗan dottawa kowai fata mai na haraba yaro kama wani idan ka ce gurugu kifayen dattawa idan ka koma kai fata mai na haraba yaro ni baran bardin madakin karo a sarasan Najeriya babu kama dan bayaro babu kama dan bayaro ki kan kiro mamu ni ajiya sarki dan kudi ni ajiya sarki Audu Muhammadu wallahi Allah ya kan baba Rabi in na koma tsamiya ni ba Audu mun mutun na boshe dan ju Allah ya kan boshe adu gagaro idan na koma ganji durun wannan kai ara diga muga manyan muga abokan tafiya Allah ka ba mu sa mata maza ko gadan kaya ma fada ni na danna baban shiru ni gona zo mai wuya kai taki yaro ya je da gewaya ya zubuto ni na danna baban shiru ni garken zuma mai wuya shawo kai durun wannan kai yaro ba ya rena man yayi dade ko yaro ya rade ba zai garko ba in bai mace ba zai lalace ni buzuzu wanda ba ka dadi yomo ni na umma kenke zo bata miya durun wannan kai mu koma da wane ba waje da ba ko gobe da zafi halo da gobe da ni da wani ne ba da nan ba mai maganin ne amma akwai da maza mu koma da wane ba waje da ba ko gobe da zafi inna da lubaban ruwa kamar yadda jin kada rogo da dai mu koma da wa da ne ba kura ta kai kamar ta kai gobe da safe nace a ƙarya kike mun kura idan na ba ki sai gobe barka da zuwa tashar mu ta Bahar ku daure ku ki danna mana alamar like sannan za ku iya danna share domin wasu suke amfana da shirye-shiryen mu sannan ku taimaka ku ki danna mana alamar subscribe domin hakan shine da ke ƙara mana ƙarfin gwiwa kan ku sabbin shirye-shiryen mu sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun gode sannan muna buƙatar like naku da comment domin hakan shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwa a koda yaushe mu koma da wane ma bude da wa ko gobe da safe ina sarki mai gada dan Audu sarki mai gada dan Audu sarki mai gada dan Allah ya ba kalana ta gari amin ina da baban ruwa a gode maka kai ma dole ha maradin ka da ko ba shakka jama'a mu koma da wane ma mai zuwa da wata sarkin bakan mutan nan banda mai zuwa da wata na ta Jibga jalani da fara nunga ya kana amadu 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 da kwana gidan harkin baka Usman hayya hayya bauchi ne hujja
ya sana masu kai da bo kai sai goron komai bayan da kuka sama da dama da dama mai da homu dawa an ta komai aka samu da wuta aka samu ni baran sarkin dogarai Allah ni baran makanta ne sarkin bakar Kano ni baran mijinta masu rashin bakar Kano ni baran sakatare Ali na Abba sai wata rana
mu je rawa kaban naman ƙauna da damusa mai ya dace. Mai baka da bindiga ɗan asali, mai bi da kangara magan fama. Sarkin baka da baro, Salman da kansu le kafa aro. Uwa da biya sai gardama ake, kin ga yan nan kidan gana gajeren bauchi ba miji ba ne ba, an yi lafta sai watan makwai makalar rani. Shiya mu zai rawa gaban naman ƙauna da damusa mai ya daɗi. Salman da kansu le kafa aro. Karma miki ya yi guguwa yar banza an ta ɗauka saman bakwai sai ta kai. Kumbaran sun ba kumbaran ta ba, muhimmata sai mijinata. Kan ba mijinta ba, ko taimawa zai sane mata a banza ta yi. Mai baka da bindiga baban fama. Ayya kai da ya kai kauna ka da damusa mazan fama. Karshen baka da huru. Ina sarki mai gada ɗan audu, sarki mijin ta waye. Ajiya a zo ba yaro, ajiya a zo ba yaro, ajiya kusuruki na biyu, ajiya Muhammad na biyu. Oga ɗan baba, ɗan baba, ɗan baba baka mini, ɗan baba baka sarki da gada ba za na yi ka ba, sarki mai gada ɗan audu. Hannu da guba baki da magani ɗan audu, bakin hadiri safaduwar gaba. Bakar magana mai sa a kai kale, bakar magana mai sa a kai kuka dole. Hannu da guba baki da magani, ya bi su gida ya bi su magani. Sarki mai gada ɗan audu, sarki da gada ba za na yi ka ba. Ko ga ɗan baba. Ku ga mai wasa da mai kiya, hannu da baki da magani. Sai ya harba ba za a tashi ba, ya ka da dari ya ka da gwambaza. Sarki da gada kai ne uban garaya. Kura ba wa so da dagwala ko mun samu yanzu da ban wani ya zama da. Wane ne yake ba da kuɗi? Dattijo baban yara. Tarihi da tsoha da sauran ƙarfi maza kan je daji idan an zo ya labari. Tsohon gwanci mai rangwangwa. Da sauran ƙarfi aka je daji ba, je daji. Idan ba ka wannan ke je labari. Da an tuba ke je labari. Idan ƙarfi ya kare sai labari. Wannan ya aiki kina da tsorawa ko kargo a duka ba da labarin dawa. Ana da wani mutane daji. Idan ma da Oga! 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 Oga je Allah! Wani ya labari!
Allah ta hura to ba da magana ba sai kun magana makanar kano abu da tijo sai kira gaskiya ce da sauran karfi maza kan je daji idan an zai labari wani bauti sai kariya har sai ya gaji bauti ma ta wani ne ke baban faro sarkin kariya sarkin kariya ya ce ya ban kwariya zuma ya kafa ba ya ba ka ya na bari yanzu ma kowa ba ka ga ina kallon da shi ba ba ka ga da gono kowa ba ka guda har yanzu ban ja ba kowa ba mu dan mu fada kowa ba ma mu dan mu fada kowa ya mana ne da mun yi gaba fada gani kar ka ce wai sai kana wallahi sai ya ba kai sai mu zuba maka ne saboda ba ba bakin ka na mu ba haka ban da malami
Mun gode da ziyartar tashar mu ta Bahar Nur TV. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukan mu da ke Facebook ko Instagram ko YouTube din domin samun wasu sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Sannan ku daure ku danna mana alamar subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Domin ta haka ne za ku ke sanin da zarar mun dora sabon shirin. Zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV. Ku daure ku ke danna mana alamar like. Sannan za ku iya danna share domin